Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Ni ba budurwa bace. An taɓa yin fyaɗe da ni. A cewar Rahama Sadau. Wannan wata magana ce mai kama da barin zance wanda Rahama Sadau ta yi domin ta ce ita ba bajin bace. Kuma kalma mai suna bajin kalma ce wacce ake ba mace cikakkiya wacce bata san namiji ba. Rahama Sadau ta bayyana cewa ita ba bajin bace, ma'ana ta san namiji. Wannan jaruma ta yi wa mujallar fim bayani ne. Ga dai bayanin da Rahama Sadau ta yi. Gaskiya ni ba cikakkiyar budurwa bace, domin ba ni da tabbas akan haka. A iya sanin da ni an taɓa zina da ni, amma ba a san raina ba. Yadda abin ya faru shine, akwai wata rana ina tafiya a cikin mota, tsakiyar dare, da niyyar zani gidan ƙawata. Sai na ga wasu mazaje sun tare min hanya, sun ki su barin na wuce. Bayan na zuge gilas ɗina ne, sai wani daga cikin su ya watsa min wani abu a fuskata. An ɗauki 'yan awanni, ina farkawa sai na ga najasa a jikina. A bayan wani gidan Alhaji. Na yi kuka har da hawaye, domin na san an ture min budurci na. Don haka ni yanzu ba cikakkiyar budurwa ba ce. Wannan magana dai ta jawo cece-kuce a cikin 'yan Kannywood. Wasu suna ganin ta yi barin zance, sannan ta yi wauta game da kuskure da ta tona kanta asiri. Wasu kuma suna ganin ta yi daidai domin abu ne na jajintawa, kuma wannan yana nufin duk wanda ya aure ta ba ta yi ha'inci ba, domin ta fito ta faɗi gaskiya. Shin menene ra'ayinku game da abin da Rahama Sadau ta ce? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashenmu na comment. Sannan idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka like ɗin wannan bidiyon. Mun gode.